from the director Hassan Gabas. Yanzu kenan aka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwar mu cikin kunci. Gashi baba ya tafiya ban mu ita ma umma ta tafi da ban mu kawo. Shikenan abban mu ya tafi ko? Daga rakasin da muka yi abba ya tafi? Ana iya samun yanayi da kuma kaddara da ke mamaye da wannan zamanin. My name is Ilyas Idris. Shine sunana. To Allah ya tsare ki da dukkan zuri'a musulmi baki daya. Amin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawo mun tuwo in dan mamala. Dina, yanzu nan zaka ci abinci. Gabas. Kuna nan kuna bacci, Idi yana can yana nashi baccin a cikin kwata. Ai dole a masa dukkan alisini a ce mutum kullum bai da aikin yi sai shan marasa. Ke shi baya tunanin maganar da zai jawo mana a gari ne? Hamida. Gabas. A cikin shirin akwai wani labari mai abin al'ajabi cike da tausayi. To kai baka ganin mahaukaciya ce? Kawai domestic problem ne. How I wish my father ba shi ya haife ni ba. He's not responsible. Wahalar mahaifiyata ya yi yawa. Ciyar da gida, yawan kuɗin makaranta, kuma akan ta yake. Amira, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Tambaye ki yake kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Wai tsaya in tambaye ka kai kana zuwa ka nemo ne ka kawo min da zaka zaɓi abin da zaka ci? Gori zaki min kenan ko? Ni zaki wa gori. Ita kama mara zuciya. Kullum in jibge ta inda ke ta in ce ta tafi ta ki tafiya. Ai da ka tsaya da yana wanka maka mari. Ya mazan da kwana da su a nan wajen. A maza! Wallahi mu kaɗai muka zo wannan ƴata ce. Nan fa matattaran 'yan iska ne, muna sane da nan gun. Gabas. Tunan shirin kenan tausayi, cin amana da kuma rikicin zuciya. Yar halak ga ta nan. Hajiya. Na'am. Wannan ce Hamidan da kika gaya muku? A'a, wannan Hafsat ce, mahaifiyar Hamida. Wannan kuma ita ce Hamida. Hamida ni ta min yarinta. Ni a tsarin rayuwata na fi son na wurin macuwar mace. Ba ni kuɗi na. Ai ba kuɗin ka bane. Kuɗin da na aje zan je in shiga littafi da shi gobe idan na je Islamiyya shine zaka ɗauka? Bayan na san abin da zaka yi da kuɗin? Tun ranar farko da ya Habib ya shigo gidan nan, zuciyarsa gabaki ɗaya akan Umar Hamida yake. Kai ashe baka da mutunci? Baka da daraja? Ka auro mace ka kawo ta har cikin gida? Ka dinga azabtar da ita? A irin wannan karnin dama ana dukan mata har yanzu. Kin yi sabin din kowa baki sabin din shi ba. Dan ba shi kawai zan da kai. Hamida, ki je ki dauka abincin mu ki kai mana BQ. Mu je mu ci sai mu wuce shago ko? Shirin Gigs International. Tana ta kokarin ta kashe jaririya. Sai muka samu muka kwace yarinya. Ta yaya za a ce duk cikin asibitin nan an rasa wanda zai rike baiwa Allah nan? To ya za ku da yan? Ba da kuɗi. Ba da kuɗi. Ba da kuɗi in ci abinci. Shiryawa ba da umarni Hassan. Amma mace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne? Gabas. Kun ya baki ji kina bin saurayin yarki. Tsohuwar guzuma. In kika sake marin uwata sai na caka miki wukan nan. Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan August da misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel din Hassan da kuma karfe 9:30 a tashar Algaita TV.